kamar yadda kuke gani gashi nan an ka fito da gawar tasa wadda kuma ana ta kokari ne da kici na ganin an sami mutane su kai gyara domin ganin cewa an sami yadda wannan dai da kuke gani mai wannan rubutun larabci wadda ta ce gawar tasa wadda kuma mana bari sarki ya wuce to daga nan ga mai martaba sarkin Kano ya zo gurin jana'izar wanda kuma akwai gwamnoni da jihar Nasarawa da kuma na jihar Gombe wato Maiduguri wanda suka samu zuwa wannan jana'iza sannan shi kansa Alhaji Aliko Dangote wanda yake dan uwa ga wannan shi wanda dukkaninsu sun samu zuwa sannan akwai tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki da kuma sanatoci da dama kama da sanata Abdullahi Adamu da kuma su sanata Barau Jibrin da tsohon gwamnan jihar Adamawa a sanata Jibrila Bindo wanda dukkaninsu sun zo suna wannan waje da tsohon gwamnan jihar wato Nasarawa shi ma Alhaji Umar Tanko Almakura wanda shi ma na daga cikin waɗanda suka zo to yanzu gashi nan ana kira da a shigar sahu domin a gabatar da wannan sallah ta jana'iza to ana dai ci gaba da gyaggyarawa ne na ganin cewa an sami yadda za a yi wannan sallah Allah dalin kudin maza ko me to me za ku dalin kudin maza kudin maza da Allah kudin maza za mu ja da gobe kamo ne gafara mu takwas ne to gashi nan yanzu ana ta kwari ci gaba na gyara yadda za a gudanar da wannan jana'iza kamar yadda kuke gani wannan wato gawa ce waɗanda to yanzu an tada sallah wannan kudan matsa da Allah ko fusa yau dan ka dan tare mana so muke ai ka tare mu gaba ɗaya ne yalla bai kan tare mu gaba ɗaya yau ta zaka a yanzu an gabatar da sallar jana'iza ta Alhaji Sani Gote da Hajiya Sabuwa wadda ita ma ce ga mai martaba sarki to yanzu kuma za a ɗauki wannan gawa domin kai ta can wato makabartar da ake binne iyalai ko zuri'ar gidan almalan Alhaji Alhassan Dantata da ke unguwar Koki wato girke jami'an tsaro a da hanyar da za ta sadar da kai zuwa ga wannan waje sannan kuma da takaitin guri da su ne wato inda za a binne shi wanda kuma kamar yadda wasu daga cikin makusantan iyalinsa suka shaida min tun da safiya da na je wannan guri sun ce ya nemi da wato binne shi kusa da mahaifinsa da Allah ya rasuwa
wanda kuma game da tuni aka haka kabarinsa tun ajiya a cikin wannan hubar na iyalai na yan uwan ko iyalai na Alhaji Alhassan Dan Tata, wanda kuma shaki dan uwansa shine wansa kusan shine. To sai dai sun bayyana cewa ba lalle shi Alhaji Aliko Dangote ba zai iya cewa komai ba har sai bayan an kammala wannan ainihin taro ko an gama wannan jana'iza tukuna sannan zai iya cewa wani abu. To yanzu ana ta kici-kici ne, za a tafi koki domin a je a gabatar da Ano ko na kanya siya, way? Your Excellency, sashen Hausa ne. To kusan kowa yana kokari ne na ya samu ya je inda za a yi wannan jana'iza, wanda zai yi wuya mu sami waɗanda za su ce wani abu kan yadnan batu, wanda kuma yanzu kowa yana kokari ya tafi wajen za a tafi koki a je can a gabatar da jana'iza.